Ƙasar Yahudu ta sanya ma sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ranar mutuwarsa, wato Mustapha Khamenei kenan, kamar yadda ita take ikirari. Wannan ita ce sabuwar barazanar da ƙasar Yahudu ke ci gaba da yi ma ƙasar Iran. Ana tsaka da fafata wannan yaƙi, ko kuma in ce ana tsaka da wannan tattaunawa. Haka zalika, wai shin da gaske ne ƙungiyar NATO ta shiga wannan yaƙi, ko kuma tana shirin shiga wannan yaƙi? Hallau dai ƙasar Yahudu ta ƙara bayyana mutanen da take shirin kai ma farmaki bayan kammalawa da ƙasar Iran ta hanyar yi musu gagarumin sharri. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo, waɗannan su ne abubuwa guda uku wanda zan tattauna tare da ku a taƙaice. Wato jama'a, ina ganin dukkan mutumin da yake da hankali da sanin ya kamata ba ya buƙatar a faɗa mai illa da sharrin waɗannan mutane, da kuma jajircewar ƙasar Iran a kan cewa sai ta dakatar da su daga mummunan ƙudurinsu a Gabas ta Tsakiya. Ina ganin hatsarin da suke da shi ya wuce duk yanda kake tsammani, ko kuma ka sani kana yi, kawai kau da kai ne. Wato ana tsaka da wannan yaƙi, abubuwa da dama sun faru wanda dama tun farko mai adalci ya san cewa ga waɗanda suka fara takalar yaƙi suka yi zalunci, sun yi abubuwa da dama da bai kamata a yafe musu ba. Akwai buƙatar a ɗauki fansa. Wato hasali ƙasar Iran ce ya kamata a ce ta shirya musu ma zamba cikin aminci domin ta ɗauki fansa, ba wai su rinƙa shirya mata maƙarƙashiya ba, duk da su suka zalunce ta. Wato wannan yarjejeniya akwai lauje cikin naɗi mai girman gaske a cikinta. Abubuwa da dama suna ta faruwa, contradiction kala-kala, a ƙulla nan can ya kwance, sai an yi kamar yaƙi ya ƙare duniya tana murna, kawai sai a ga an ci gaba da kai ma juna farmaki. Wanda abu ya bayyana a yanzu, akwai shiri na musamman a cikin wannan yarjejeniya, wanda kamar ƙasar Iran in ce tana wahalar da kanta ne a wannan teburin sulhu. Kamata ya yi ta cire tunaninta ko daidai da ƙwayar zarra a kan akwai wani abu da ake kira sulhu ko zai zama gaskiya a nan gaba kaɗan, ta ci gaba da mummunan shiri na ɗaukar gagarumar fansa, ko kuma na shirin farma waɗannan ƙasashe ba tare da sun shirya ba, ta yi devastating ɗinsu, ta ruɗa su, ko kuma ta yi shirin a mutu ko a yi rai kawai, shi kenan a yi ta ƙare. Don na fahimci idan ba irin wannan matakin ƙasar Iran ta ɗauka ba, ina muku rantsuwa da Allah ba za ta yi surviving ba. Domin abin da yake faruwa shi ne, an ji Firayim Ministan ƙasar Yahudu yana cewa sun sanya ma sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ranar mutuwarsa. Wato sun ɗana masa tarko, suna nan suna monitoring ɗin shi, suna jira su samu wata gaɓa shi ma su hallaka shi. Wato sun yi na farko, sun ji daɗi kenan, babu wani gagarumin abu da ya faru da ƙasarsu na kashe musu manyan jagorori, to bari su ƙara yi a karo na biyu, wanda idan suka yi haka lallai za su yi ma Iran babbar ɓarna. Wanda suka yi wannan ikirari kai tsaye a zahiri, suke faɗin wannan magana ba a ɓoye ba, a media ga ta nan tana ta yawo. Duk da dai an ji ƙasar Iran ta yi martani na cewa idan fa ƙasar Yahudu ta kuskura ta yi wannan motsi ko ta yi wannan yunƙuri, to lallai fa za a koya mata karatu na musamman. Sai dai ni ba na ganin cewa jira ya kamata a yi a koya mata wannan karatu, ko kuma sai ta yi wannan yunƙuri za a ɗauki mataki a kanta. A'a, tun da suka fara wannan ikirari akwai wani shiri da suke na musamman, shirin kuwa shi ne sun ma bayyana shi, babu wani ɓoye-ɓoye a ciki, domin suna da ɗaurin gindin ƙasar Amurka. Ma'ana a nan ana tattaunawa ne tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Su a nasu lissafin duka fa abubuwan da ake tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran su ba sa ciki. Yanzu idan aka gama cimma yarjejeniyar nan tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran cewa abubuwa sun daidaita, an dakatar da yunƙurin mallakar makamin nukiliya da dai abubuwa makamantan haka, to su a cewarsu fa hakan bai hana idan su a nasu fahimtar suka gane cewa fa ƙasar Iran na ci gaba da yunƙurin makamin nukiliya, to za su kai mata farmaki ba tare da sahalewar Amerika ko neman izinin Amerika ba. Za su kai mata hari on their own kawai. Wato kenan kamar sun raba ƙafa kenan. Bayan nan an gama ɗauki ba daɗi, an gama tirjiya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, ƙura ta lafa, wani sabon yaƙi na iya ƙara ɓarkewa. Bayan sun ƙara amin ɗin ƙasar Yahudu, sun ƙara ba ta sababbin makamai, sun ƙara yin shiri na musamman da suke ganin cewa idan aka ƙara gwabzawa za ta iya yin nasara. Kamar sun kasu two different force kenan a daidai wannan lokaci.
ita Amurka ana sulhu tana kai ma Iran hari a fakaice a 'yan dabaru, ana ƙara lallaɓawa tana ƙara weakening ɗin ƙasar Iran. Bayan an shafe lokaci wannan lamari ya dakata completely, sai wata sabuwar masifa ta ƙara ɓarkewa daga ƙasar Yahudu. Ƙasar Yahudu ta ce ai kuma duk da haka ita ma a nata intelligence ɗin, a nata ɓangaren intelligence ɗin sun gano cewa ai Iran ta karya wannan yarjejeniya ta ci gaba da wannan yunƙuri na mallakar makamin nukiliya ko wani abu makamancin haka, ta ci gaba da kawo ma Iran hari. Idan ta yi nasara a kan Iran kai tsaye, shi kenan ƙasar Amurka za ta zira ido ta ƙyale ta. Idan kuma ba ta yi nasara ba ta ga Iran za ta murƙushe ta, tana iya dawowa ta ƙara taimaka ma ƙasar Yahudu. Wato wannan shi ne makirci da sarƙaƙiya da abubuwa da dama da ke tattare da waɗannan mutanen. Wato in ka kalli waɗannan mutane, a zuciyarka za ta rinƙa raya maka cewa mafita ƙwaya ɗaya ce kawai, lallai tabbas dole su dinga jin tsoron a ce Iran tana da makaman nukiliya. Domin irin abubuwan da suke wa mutane ko al'ummar musulmi a faɗin duniya, ni da kai duka al'umma ina jin muna jin da muna da wannan makami da yanzu an yi ta ƙare kawai, don ba wanda zai iya juran irin wannan ƙasƙancin da tozarci da iskanci mara ƙarshe, a ci gaba da muku kama karya, kawai ana nema a mai da ku ku ba ku da gata, ba ku da galihu saboda ku ba ku da wannan makami. Dan da kuna da shi babu wani mutum da a faɗin duniya zai rinƙa zuwa yana nuna maka yatsa ko yana cewa baka isa kai kaza ba sai abin da yake so za ka yi. Ƙarya ne. Duk magana ce kawai ta yana da wannan makamin, kai ma da kana da shi ba yadda zai yi da kai. Wato shi yasa al'ummar ƙasar Iran suka fara kira fa ga a daina duk wani batun yarjejeniya, a daina duk batun wani yunƙuri fa, a yi wata mamaya kawai a mallaki wannan makami, in ya so ko me zai faru ya faru kawai daga ƙarshe. Wannan shi ne gaskiya, su kansu al'umma sun gaji. An rabu gida biyu ne a cikin ƙasar Iran ɗin, wasu daga cikin jagororin ƙasar Iran ɗin musamman tsofaffi-tsofaffin suna ganin cewa a bi hanyar diflomasi a kawo ƙarshen wannan yaƙi, duba da makomar ƙasar Iran a nan gaba. Yaƙi zai iya devastating ɗin ƙasar, ya galabaitar da ita ta yadda za a iya ɗaukar shekaru kafin tattalin arziki ya farfaɗo. Matasa da za su taso a ƙasar za su kasance cikin wahala, cikin ƙoƙarin ya za su dawo da ƙasar kan ganiyarta. Shi yasa suke ganin a'a ai yaƙin nan kar a ci gaba. Su kuma a ɓangaren sojoji masu karsashi, musamman jagororin Iran Revolutionary Guard, suna ganin fa duk wata hanya ta karɓan ƙasƙanci ba ta ƙasar Iran ba ce. Kawai a ci gaba da gwabza wannan yaƙi, ai kare jini biri jini, maƙiya su fuskanci uƙuba da raɗaɗin da za su gane cewa fa sun yi yaƙin da ba sa sha'awar ci gaba da yin sa, shi ne kawai mafita. Ni ma ina ɗaya daga cikin masu musu irin wannan tunanin, in dai wannan ita ce mafitar ya fi kamata, ya fi kyau da haka. Ta yaya za a yi kafiri wanda wuta zai shiga ma in ya mutu ya rinƙa jin shi ya yarda a mutu ko a yi rai, zai yaƙe ka har ƙarshe, kai kana musulmin da kana ji ma in ka mutu ma kai aljanna za ka je ka tsaya kana hesitation ɗin ci gaba da fafatawa da shi. Duk da dai ƙasar Iran har yanzu tana da makaman da in dai ci gaba da wannan yaƙi ne, ba na hoping cewa ta shirya ko ba za ta iya ba, saboda abubuwan da suka riga suka faru sun riga sun haska ma duniya ƙarfin ƙasar Iran da irin izzar da take da shi. Kai a ɗan abin da ya rage in yaƙin a mutu ko a yi rai za a yi, ina da tabbacin ƙasar Iran za ta iya surviving a wannan yaƙin, tunda ta yi surviving ɗin waɗannan irin ruwan wuta da aka mata, har ta yi nasarar lalata jiragen yaƙi 43, ta lalata iya base ɗin ƙasar Amurka. Wallahi tallahi babu abin da ba za ta iya yi ba. Saboda haka ni gani nake yi idan mutanen nan suka ci gaba da kafiya, to babu mafita illa iyaka kawai a yanke shawara a yi ta ta ƙare. Domin kai kanka idan ana kawo maka labaran nan ana faɗa maka irin cin kashi da iskanci da rainin hankali da mutanen nan suke yi, za ka rinƙa jin ranka babu daɗi. Misali wannan magana da suka yi a kwanakin nan ta barazana cewa sun sanya ma sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ranar mutuwarsa. Wato kamar yanzu kai ne dai a ƙasar ku kawai ka ji an ce wai wata ƙasa wai ta sa ma shugaban ƙasar ku ranar mutuwar shi. Za ka ji to wannan ƙasar fa 'yan rainin hankali ne, to kowa ya shirya kawai a tunkare su a yi ta ta ƙare. Wannan shi ne gaɓar da ake ciki game da sabon maƙarƙashiyar da waɗannan mutanen suke shiryawa da kuma irin barazanar da suke ci gaba da aikawa. Sai kuma a gaɓa ta biyu, mutane suna cewa wai shin da gaske ne ƙungiyar NATO ta shiga wannan yaƙi ko kuma za ta shiga wannan yaƙi? A'a ba da gaske ba ne. Har yanzu waɗannan ƙasashe ba su shiga cikin wannan yaƙi ba, suna dai ɗan yin wasu hikinkimu ne da 'yan dabarbaru kada alaƙarsu ta ƙarasa lalacewa da ƙasar Amurka. Duba da yadda tun da aka fara wannan yaƙi ƙasar Amurka ke ta ƙorafi sun ƙi taimaka mata, sun ƙi shiga wannan yaƙi, sun ƙi shiga. Shi ne wani lokaci cikin tattaunawa sai su nuna suna ɗan supporting ɗin ƙasar Amurka, musamman suka ce a ƙudurinta na ƙoƙarin dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makamin nukiliya suna tare da ƙasar Amurka. Haka zalika batun sun ƙi taimaka ma ƙasar Iran
sai suka ɗan yi wani yunƙuri cewa kamar da yiwuwar su zo su taimaka, ba wai za su zo su yi yaƙi ba ne. Ƙasar Faransa da abokananta irin su ƙasar Ingila da sauransu, wai a zo a taimaka gurin buɗe Strait of Hormuz, ba fa a zo a yi yaƙi ba, wurin cire water mines da ƙasar Iran ta haddasa da wasu abubuwa makamantan haka dai, a taimaka a yi clearing ɗin wannan hanya ya zamana ta buɗe sakayau babu wata damuwa a cikinta, wanda tuni ƙasar Iran ta yi gargaɗi ga waɗannan ƙasashe cewa fa kada su kuskura su fara wannan yunƙuri, domin dukkan wani yunƙuri na sojan wata ƙasa a kan wannan hanya to ya saɓa ma ƙa'ida, za su iya farmakar shi abu ya koma yaƙi. Saboda haka Iran da sojojinta su suke da iko da wannan hanya, kuma duk wani abu da ya kamata za su iya yi da kansu, ba sa buƙatar tallafin waɗannan ƙasashe. Wannan shi ne gaskiyar abin da ya faru, amma maganar ƙungiyar NATO ta shiga wannan yaƙi babu wannan labari. Sai kuma magana da na ce muku game da harin ƙasar Turkey, wato kun ga sharrin da suke so su jefi Turkey da shi bayan sun kammala da Iran su fara yaƙi da ita, domin yanzu bayan ƙasar Iran a Middle East babu wata ƙasa kamar Turkey. In dai a ƙasashe ne na Gabas ta Tsakiya, kaf cikin ƙasashen da suke Gabas ta Tsakiya a ƙarfin soja da ƙarfin makamai babu kamar ƙasar Turkey. To wai sai suka fara cewa wai ƙasar Turkey yanzu shirin da take yi shi ne tana so nan kusa kaɗan ta ƙwace birnin Ƙudus. Jama'a kun ji kuma da abin da suke so su jefi ƙasar Turkey kenan. Waɗannan sun ce suna yunƙurin mallakar makamin nukiliya, sun je sun gayyato Amurka a rusa musu su kuma waɗannan sun fara jifansu da sharrin wai suna nan suna shirin ƙwace birnin Ƙudus. To yanzu kuma da wannan ake so a yi amfani idan aka gama a farma ƙasar Turkey. Ƙasar Turkey ta yi martani mai zafi game da wannan ikirari na ƙasar Yahudu, amma shi wannan ikirari mark ne, wato wannan shi ne da abin da za mu ƙalubalance ku da shi ne abin da za mu far muku. Wato babu wani bayani da mutum yake buƙatar a masa idan yana da lafiyayyen ƙwaƙwalwa da lafiyayyen tunani a kan lissafin waɗannan mutanen, da su da uwargijiyarsu yadda suka fatattaka ƙasashen musulmi suka rugurguza su a faɗin duniya. Wai har yau waɗannan jinsin mutanen guda biyu wai a zo ana yaƙi da su, wai har ka rinƙa jin wai ba ka ji ka yi ma wanda yake ƙoƙarin yaƙarsa addu'a ya yi nasara a kansu. Kai, wato ina duba ƙwaƙwalen wasu mutane da zuciyoyinsu na rasa me ma a cikin kansu. Jama'a, Afghanistan, Iraki, Libya, Somalia, Sudan, Syria, yadda mutanen nan suka fatattaka waɗannan ƙasashe, su Iraki suka yi raga-raga da su. Wai mutanen nan ne wai yau a ce akwai wata ƙasa gashi tana ƙoƙarin tarwatsa waɗannan mutane, ba za ka musu addu'a su yi nasara a kansu ba. Su kuma sauran ƙasashen musulmi 'yan uwanka da ba ka ƙaunar ka ga laifinsu. Mutane sun zama tamkar mutumin da yake da ɗa mara ji, amma bai iya kwaɓarsa, amma da zarar ya ga ɗan wani yana wani aiki ya farshi mashi da zagi. Haka mutanen wannan zamanin suka zama. Yanzu kana ina ƙasashen da suka ma duniyar musulunci irin wannan ɓarnar, amma ƙasashe irin su Saudiya su je su zuba tiriliyan dala na hannun jari a ƙasashen waɗannan mutanen. Qatar ta ɗauki jirgin sama da biliyoyin kuɗaɗe ta ba wannan shugaba. Mutane ba su san hatsarin wannan sabon shugaban ba ne. Akwai kalmomin da ba na son yin amfani da su ƙarara na fito da su a bakina saboda dokoki na platform da wasu abubuwa makamanta haka, da mutane sai sun sha mamaki. Babu maƙiyin musulmai, maƙiyin ƙasashen musulmai, na rantse muku da Allah kamar wannan shugaban. Yana da wani irin baƙin tactics da ba kowa yake iya gane manufarsa akan al'ummar musulmi ba. Ko kun san cewa wannan mutumin yana ɗaya daga cikin wanda ya jefa ƙasar Saudiya yaƙi? A mulkin shi na farko an yi yaƙi a Yemen tsakanin Houthi da Saudiya, don da Saudiya aka yi wannan yaƙi. Ai ba sa yaƙi, da ya hau mulki ne ya je tayar da wannan yaƙin. Haka bayan ya sauka aka daina yaƙin, amma yana ƙara dawowa aka ci gaba. Sannan a 'yan kwanakin nan za ku ga ana ƙoƙarin yin yaƙi tsakanin Pakistan da Afghanistan. To shi gabaki ɗaya a duniya duk yadda zai yi devastating ɗin ƙasashen musulmi, isu su fatattaka kansu, sannan ya biyo da ƙarfin sojojin shi da ƙarfin ƙasar mutanen su ƙarasa abin da za su ƙarasa ta wani gefe, to shi ne gagarumin aikinsu. Wato da Allah ya sa duniyar musulunci tana da ƙarfi da izza
na kafa abubuwan da al'umman musulmi za su mora mu ma mu je mu ci duniyar mu da tsinke a ce a yi mana platform za a yi addinin musulunci za ka faɗi albarkacin bakinka da mun more. Amma yanzu ko kun san cewa a duniya babu wani platform a faɗin duniya wanda musulmi ne suke control ɗin shi, misali wanda ba za a yaɗa batsa ba, ba za a yaɗa muradun waɗannan mutane ba, sannan kai musulmi kana da ‘yancin faɗin albarkacin bakinka babu wanda ya isa ya dakatar da kai, ba fa mu da shi, duk duniyan nan ba mu da shi. Kuma muna da mahaukatan kuɗaɗe a cikin ƙasashen musulmin da duk wannan abun za mu iya yi namu mai control ɗin ƙasashen musulmi domin mu ma mu ci gaba mu bunƙasa. Su ba sa jin kunyar kare addinin Kiristanci, banda ma addinin Kiristanci da abin da suke kai na ɓanna. Ba sa jin kunya za su kare, za su zuba kuɗaɗe, za su yi amfani da ƙarfin soja, kuma duk wani nasu mai irin wannan ra'ayin ko a cikin ƙasa yake baka isa ka hana shi cin karen shi babu babbaka ko yayi irin abin da yake so yayi ba. Amma mu fa musuluncin ma ba a so mu yi yadda ya kamata a ce an yi shi, sannan kuma faɗin albarkacin bakinka ma ba ka da iko. Jama'a sai dai mu yi haƙuri kawai, abubuwan da za mu iya faɗa muku mu dinga faɗa muku. A haka saƙo mun san yana isa kuma kuna fahimtar inda muka dosa. Bi'iznillahi ta'ala addinin musulunci muke yi, muna addu'a Allah ya ɗaukaka wannan addini, maƙiyansa Allah ya rusa su, azzalumai Allah ya rusa su, Allah ya ba wa masu gaskiya nasara. A nan zan dakata, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.